na haka ba. Ga wannan kya dan sayo yara abu na a gida ko? Yawwa. Dama ka zo ne ka wajire ni da kuɗi? Idan kana zuciya kana sake ganin kafa ka a kofar gidan. Amarya menene ne na kuka? A sai na ce ba zan je ba kace sai na. To me ya faru kuma? Wasu maganganu ne yake faɗa gaba da kai. Kuma ko a gidanmu ne aka faɗi wannan magana kowa ya faɗa dole ne da jahaushinsa. Har da bani kuɗi kuma ya gane watsa masa kayan. Subhanallah. Ya zaki yaga kuɗi wannan ainihin bazzaranci ne su mai. Ai ba a yaga kuɗi. Bai kamata ki haka ba.